addu'a ta biyu cikin addu'oyin tashi daga bacci la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azimi rabbi ighfir li wannan kullun ka tashi sai ka karanta ta kaga ba ta da wahala ai mun saba da ita wannan riwayar Ubadah ibn Samit kenan wannan addu'ar Ubadah ibn Samit shi ya ruwaito ta daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama abinda take ciki bawa ya tashi daga bacci yana miƙewa fa bai ka ji ka halala ka dawo ba kana cewa la ilaha illallah wa da la sharika lahu babu abun bautawa da cancanta sai Allah shi shi kadai ina masa tauhidi ina kadai tashi bai da abokin tarayya lahul mulku wa lahul hamdu shi yake da mulki ta'ala wa lahul hamdu kuma shi ne ya cancanta a gode masa ahlus sama'i suna gode masa ahlul ardi suna gode masa suna yabansa wa lahu jami'ul mahamidi kenan yana da dukkan nau'i nau'i na abun yabo wa huwa ala kulli shay'in qadir Allah shine mai iko akan komai ba abin da yafi karfin ubangiji subhanallah wannan alamun laili tasbih duk lokacin da aka ce subhanallah to ka san cewa wa ake nufi Allah ka taba jin an ce wani subhanallah a kaman duk lokacin da aka ce Usman kaga sunan mutum ne ba sunan mala'ika bane kuma an ce Usman sunan dan adam ne ba sunan bishiya bane so subhanallah kayan Allah ne to wannan ana so bawa ya yawaita fadin subhanallah mana ita ce babbar kalma da take nuna Allah ina tsarkake ka ga dukkan tawaya da dukkan rauni da dukkan gazawa da dukkan kasawa shine ma'anar subhanallah walhamdulillah ya Allah ina yi maka godiya ina yabanka kalmar alhamdu din nan malan tana nufin godiya da yabo duk lokacin da kace alhamdulillah kamar ka yabi Allah ne kamar yanzu ka zo wurin dan uwan ka ce ka ai wani gaskiya kana da kirki ai wani wallahi ina jin dadin mu'amala da kai ai wani gaskiya kai mutumin kirki ne ai wani kana bin iyayenka ai wani kana kyautata mutane ai wani kana da mu'amala da mutane kaga wannan me yabo to duk lokacin da bawa yace alhamdulillah to malam yana yaba ubangiji ne an ji wani sahabi kullum yana alhamdulillah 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 aka ce wai kai me yasa kake yin fadin alhamdulillah sai ce ai wannan kalimatun ahabballah kalma ne da Allah yana son ta Allah yana so a ce alhamdulillah ba wai fa so na bukata ba ba wai in ba a fada ba zai samu matsala ne ba la ma'ana wanda yake fadin alhamdulillah yana cikin masoyan Allah kuma yana cikin waɗanda Allah yake yawan son su kuma su ma suna son Allah so ka saba alhamdulillah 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 ka yawaita yin wannan falaka ji ni'ima masha Allah wala ilaha illa Allah tauhidi kenan babu an mutu a cancanta sai Allah wallahu akbaru lalle Allah shine yafi kowa girma kaji akbar ala wazni af'al duk mai girma yana bayan Allah wala haula wala quwwata illa billah babu dabara shine haul a larabci haul ana nufin me wayo ko dabara wala quwwata babu karfi power illa billah sai ga Allah shi shi kadai mana kana nuna ka aje makamanka gaba daya Allah ba ni da wayo Allah ba ni da dabara Allah ba ni da karfi Allah bani da wata kuwa bani da wata fawa sai gare ka mana ina neman ka bani dabara ka bani wayo ka bani karfi ka taimake ni tabaraka wa ta'ala al-ali al-azim sai ga Allah shine madaukaki al-ali madaukaki in an ce aliyu ana nufin madaukaki shi san duk wanda ka san mai aliyu ana nufin me ali madaukaki to Allah sunansa ne al-ali ko al-ali ba dan adam ba a ce masa al-ali sai dai a ce ali amma Allah ne ake masa da ma'arifa al-ali al-azim kuma shine mai girma rabbi ghfirli ya Allah ka yafe mu wannan riwayar imamu bukhari ne ya ruwaito ta riwaya sahiha